Seven years yanzu da siyan wannan wallahi ginin da yiwu ba saboda ba dama duk inda ya kamata kai kuka an yi amma Allah bai ikon sa ba sai yanzu to muna yin wa Allah subhanahu wataala godiya da wannan alkhairi da izo mana kuma wannan ba karamin alkhairi bane domin dama ga batun matsalar masallacin dan muna da ƴan musimusi ne yanzu wannan gina wannan ya sa al'umma za ta ƙara hadewa al'umma guda daya lokaci idan a dinga ibada a lokaci ya zama mun hade community din ya zama a dunkule wannan shine alkhairi na farko da muka samu wanda kuma dama shine manufar musulunci hada kan al'umma to kuma gashi duk unguwa yanzu za su zama babban masallaci guda daya ana sallah ciki wannan shine babban alkhairin da muka samu anan sannan abu na biyu da muke nema a wannan al'ansar international din simana shine matsalar ruwa da muke fama da shi kamar matsalar ruwa da ziyan uwa da malaman mu da shugabannin mu suka nuna muna buƙatar a taimaka mana da ruwa da kuma shauran block tunda muna da matsalar gurin karatu karatun da muke yi da yara idan aka ce da an yi ruwa ko an yi za a yi ruwan karatu ba zai yiwa to amma idan Allah ya taimaka suka gina mana wannan gurin sun ƙara daga darajar ilimin ma gurin gaba daya tunda muna da matsala ta ilimi to kuma amma matsalar gine-ginen shine babban matsala to in Allah ya taimaka suka gina mana wannan to mun ƙara samun ci gaba ga bangaren inda za a dini ga kuma inda za a koyar da to shi kamar yanzu wannan ruwan ina kuke zuwa kuke debo wannan yanzu wannan a can ne rafi muke debo shi yake zuwa ake debo shi da kura yanzu da mu muke zuwa mu debowa muke debowa saboda haka amma